amma wannan bariyan muna cin uban mu kaji. Mu da muke cikin jejin ma amma shiru kake ji. Ha ba. Wata malasi, wallahi sai dai mu ce Allah ya kara. Daman kun daɗe kuna zalunta mu a wannan daji. Allah dai ya kara. Kai, to don uwarka wallahi ka kiyayi gamuwata da kai wallahi. Wayo. Ha? Kutumar uba. Wayo, ana yi muna jin daɗi. Kai, kutumar uba. Wanne ƙaramin alhaki ne nan yake min dariya. Wayo. Bara uba, to shikenan ba matsala. Bariya ce. Wata ran za mu haɗa yi. Za mu haɗu. Wayo, kutumelesi, ashe ya ji ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hehehehe